Wani magidanci mai shekaru 45 ɗan ƙasar Bihar mai suna Sikandar ya ɗaura aure da surukarsa mai suna Gita mai shekaru 55. Sunana Amina Awul Makwarari daga nan Premium News. Rahotanni sun nuna cewa ma'auratan sun yi aure ne a kotu domin ƙarfafa alaƙarsu. Bayan da sirikinsa mai suna Dileshwar ya bankaɗo alaƙarsa ta kud da kud, kuma Sikandar yana da yara guda 2. Ya ce ya yi hakan ne domin ya zauna da surukansa Dileshwar Dev da Gita Devi mai shekaru 55 bayan rasuwar matarsa. Lamarin ya yi tsamari lokacin da labarin ya bazu a ƙauyen, sai da ya bayyana cewa da yardar juna suka yi auren. Ƙarshen labaran kenan. Tare da ni Amina Awul Makwarari daga nan Premium News.